kai kira sai an zo shehu maulidin karan jaddada soyayya ne kai kira sai an zo shehu maulidin karan jaddada soyayya subuhun qudusin Allahu rabbul malaikatu war ruhu zal mulki la fatahu bijahi shugaba budan gaibiya mafi yawa da tsarki da cikar haiba na kunzumin salatai ga uban gaiba mai sanya kudura ba aune jazba mai yadda duk yake so a ilahiya tilas na gaida zara'u da sunanta tunda shugaba ne dai aininta ramzin sufa da sunanta na kasaita ke gaji da alƙaluman kaifiya mai yi wa duka aikin asharaddi maulan mu shehu tijjani nake taɗi mai ba da lazumai shi ke tajdidi uba ga duka wani ɗan tijjaniya cikamakin wusuli hadarar kamsa kalifan barhama masoyinsa duk abin da kai in yas ne ya yi sa su ba a yi maka jayayya labbai ga ya abu in yas maulanmu mai salanta to kun ji mashayarmu da sharifa anta mai share hawayenmu a cikin ka yau mazan duka ke gogayya wasa halan ya aini sirri maraba ya wakilin sirri ahlan bi sahibul waqti abul khairi ma abocin babbar karagar gausiya kullu man alaiha fanzan dauka na fassara ta in kaina zai dauka wa yabqa wajhi in yasne la shakka masu ruhi kan hukum dau hanya anan mazan suke manta sufofinsu anan mazan suke ƙaryata girmansu anan ake ta kikkirɓa zukatansu anan ake nike rai ba hawan nafsu anan ake batun haƙu cikin hauku anan ba guluyi kuma ba shiruku anan shiru ake yi al'imsaku inda da ihsani ba jayayya daga saddare ya sha kamar ta soyayya zai shafa kauniye wasu laya mu'awwali a farko ya zamo niyya muradu ne a komai bar insaya musakuro kaɗan daga taskar shehu mu gaya wa zuciyoyinmu cikin sulhu duk yunkuri mu nemi tsarin Allahu daga dukkanin ababen ikulliya shehu kowa ya sunan shi babu zan rada masa in na gan shi kowa gaban ka bawa dai sunan shi mai yi wa duk rijalai ɗayin hanya mai kinka dole ya mutu a ilhadi gausal asar da ke shimfiɗa tauhidi a cikin dukan zukatanmu bila haddi waraka ga zuciyar da take yin jinya yau maman amsa bakin ka shehu na kusa da manesa mun ciyo ado da diban mun fesa yau mulfalahi ran jaddada soyayya soyayya muke yi a garbul ifriqiya yankin arab da turai da su eshiya duk sun halarci gumba wani warayya Khalifatul am daga fas ya amsa
Khalifatul amsi na gali ya amsa, mukaddamai khalifofi sun amsa, shehu ne muridai duk sun amsa, sha'irai mabambanta sun amsa, zakiran musu matin sun amsa, daga cadin malin Murtaniya sun amsa, haka ma na gane ga Sudan sun amsa, daga jamhuriyar Nijar sun amsa, nazara ake ta yi karshen soyayya. Ga mutan Kwadewu wannan na gansu, mutan Benin da Cameroon duk na gansu, mutan Egypt gaba ɗaya na gaggansu, guri ba kayya. Wai sun yi da'irar zikiri sun fara, wai sun buɗe diwani sun ɗora, jadwali na taron na an fara, ni kwa baitukan shehu na shirya. Majazubai a yau suke ƙara shiga jazba, ranar da majanunai in kun duba, zuciya take bombin ba nasba, magana ake ta haƙƙu cikin soyayya. Bani ji bani gani sai shehu, tunda babu komai sai Allahu, idan jiki ya narke a cikin ruhu, babu shamakin gairu da gairiya. Akwai makon shehu na alkhairi da shehu ne suke lectures kan tsari, maudu'ai makaloli cikin jeri kan rayuwar shek babbar aya. Allah ya maimaita mana ranar nan, dan uwanku ne dauke da sakon nan, mai tamburan yabo ne majazubin nan, dan salanta mai ruhin soyayya. Labbaika shehu duk mun ce labbaika, la ilaha illallah labbaika, Muhammadin Rasulallah zancanka, la sharika lak in yasmun bika, bayan ka ne na gaske cikin bayanka, suke yabo da begenka da ƙaunarka, suke zarkake duk sunayenka, suke ɗayanta girmanka da aininka, wayo shehu kalle mu da kallonka, wayo shehu ƙara mana ƙaunarka. Ka ba mu arzikin naka da hannunka, ka ɗauke damuwoyin mu a jinkanka, ka ba mu gwarjini a cikin yardarka, Allah Muhammadun Ahmad Gausiya.